To kamar yadda aka sani tun lokacin yakin neman zaɓe shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawarin fito da wani tsari wanda zai taimaka wa ma'aikata da sauran masu ƙaramin ƙarfi ta yadda za su iya mallakar abubuwan more rayuwa ba tare da sun tsawwala wa kansu ko sun takura ba. Ma'ana yadda mutane za su iya mallakar abubuwa da suka shafi gidaje, abun hawa, ko ma su biya wasu abubuwa da suka danganci harkar ilimi ko lafiya ba tare da sai sun takure kansu ko kuma sun yi sun wato kai ga yin almundahana da satar kuɗin ƙasa ba. Domin kamar yadda shi shugaban ƙasa a kullum yake faɗa, irin wannan matsalar na cewa ba za ka iya samun gida cikin sauƙi ba sai ka je ka fidda kuɗi ka cokan ka siya a lokaci ɗaya. Ba za ka iya mallakar mota ka biya a hankali ba sai ka je ka cire kuɗi lokaci ɗaya. Ba za ka iya yin wasu muhimman al'amura ba sai za ka iya biya a take. To duk waɗannan abubuwan shi ya sa ya yi tunanin fito da wannan tsari na ba da lamuni ga mutane domin mallakar waɗannan abubuwan kamar yadda ake yi a ƙasashen duniya da suka ci gaba, ta yadda mutum zai iya zuwa ya ɗauki mota ko ma wayar salula irin da muke amfani da ita, in ya so ya rika biya a hankali. To wannan tsarin shine abin da yanzu kamar yadda ya alkawarta shugaban ƙasa ya amince da akan a fara shi, kuma an fara nan take. An fito da shafin wato intanet na yanar gizo wanda masu nema a yanzu dai masu neman an takaita su ga ma'aikatan gwamnati, daga baya za a faɗaɗa ga dukkanin rukunin mutane, rukunin al'umma daban-daban. To a yanzu din daga nan zuwa 15 ga watan Mayu ake son duk masu nema su yi applying, wanda daga nan ne za a tantance mai mutum yake zuwa. Ina sa in sayi wani gida ne na miliyan 10, ina sa in sayi wata mota ta miliyan 2 da sauransu. To za a tantance, za kuma a fara ba da wannan wato lamuni. Shi wannan lamuni kamar yadda ake yin shi a ƙasashen duniya daban-daban yana kawo wadatar arziki a ƙasa, domin kamar yana ba wa mutum damar ya sayi abin da ba zai iya siya a lokacin da yake so ba. Kuma misali yanzu idan aka raba ka da biyan kuɗin haya, ya zama na mutum ya mallaki wurin zama nashi ko kuma ya mallaki abin hawa, to kaga ai an taimake shi, an toshe masa wata babban matsala. To wannan shine manufar wannan tsari, kuma tsari ne wanda yake zai kawo raguwar wato kwaɗayi da kuma zalama da ake gani musamman ga ma'aikatan gwamnati, waɗanda wasunsu ko da ba don son cin hancin ba, amma saboda tunanin idan ba su yi wasu hanyoyi marasa kyau ba su iya mallakar wasu al'amura na more rayuwa ba, sukan shiga cikin irin wannan al'amari. To wannan tsari ana sa ran zai kawar da wannan matsala din, sannan kuma zai taimaka wa su 'yan kasuwa su yi amfani da tsarin su na su bunƙasa kasuwancinsu su da kansu. Kuma gwamnatin tarayya tana gudanar da wannan tsari ne tare da haɗin gwiwar wato cibiyoyin kuɗaɗe da bankuna da kuma sauran kamfanoni masu zaman kansu, waɗanda an fitar da tsari wanda da su ne ko da wannan hanya ne za a aiwatar da wannan al'amari. Sannan abu na ƙarshe kuma, na san wasu suna maganar cewa menene bambancin wannan tsari da kuma tsarin lamuni da aka saba da shi. To wannan tsarin shine bambancinsa. Na farko dai wannan take yanke ne, ba wai abu ne da za a baka ko kuma a ce sai ka ba da wani jinginar wata kadara ko wani abu domin ka samu ba. In dai ka cika wasu sharuɗa na ɗan ƙasa wanda kake da su, to za a iya baka lamuni. Misali in ka je banki yanzu, bayan da za a baka lamuni sai ka kawo wasu mai watakila takaddun gidaje ko takaddun fili ko kuma wata kadarar ka dai mai muhimmanci da sauransu. Sannan kuma wannan tsari ne ba irin yadda aka saba ba na 'yan kasuwa wanda yake dauke da
wato kuɗin ruwa mai yawa wanda zai sa in ma mutum ya ɗauki bashin ya zama na an kusan linka masa shi in an tashi biya. To wannan tsari ne mai sauƙi da yadda fatan shi ne al'umma da dama za su mallaki abubuwa cikin sauƙi, kuma a rage wannan abin da a turanci ake kira temptation, ma'ana wannan kwaɗayi ko kuma tunanin cewa in ban yi hali na rashin gaskiya ba zan iya samu in rufa ma kaina asiri ba.